Malam Muhammadu kumin yi duba, kar da ku bar ni dan batula na na Fatima dan shehu barhama. Salamu alaika annabina, abin kaunar musahibina, ka amsa minni munhamina, kamin kallo na so da kauna da na Fatima. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Kai ka uban gidan Aliyu, ka sani jiki na dabiyayyo, cikin ka rasulun madaniyu, ya zama sha'ani na bai wuce kai gata ga al'umma. A kasidan nan da yau masoya na annabi sayyidul bariya, dalilin da ya sa na shirya a domin godiya kun ilahu sarki mai sama. Addu'a laifin da rabu yayi bai da gwani kamar nabi, manufata babban masoyi, a ƙasa ko sama ko a saman sama. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Musan babu bai raba muwa, da kai yaɗa shugaban muwa, san ka na zifa aka san muwa, yaban ka ciki muka yi masoya da nina na Fatima. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Duk wanda ya bi ka sai ga gata, mai kin ka ya gare shi mata, da in ƙika ya uba gabinta, kwara a ce na samu gaushi da wuta na tsuntufa. Haƙiƙullah jalla rabba, ɗe'o rasula bai tsayawa, wani ɗe'o rasulallahi bad a ɗa Allah inji Allah mai tsawa. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Yin annabi abun yabawa, shi ne bilahu kaiwa, ta habu tulci rabbu kaiwa, don haka mu kula al'amarin annabi mu girmama. Wa mara mai da Allah ya ce, izira mai da mun amince, walakin nan ya harama, jifan nan da kai Allahu ya ce shi yayi wa. Allah ma yana yabonka, don haka wallaban barinka, ban shayi in an taɓa ka, gare ka na ba da rayuwa ta ga al'umma. Ni kai ne abun yabona, ya Mahmudu sayyidi garba wasu Fatima. Ban ka cikin sabani waige, baruwana da zage-zage, shirin maƙiya duka a tuje, almana abuwa a lamarin mu samu rahawa. Na yi yawan mijin sirije, wani na wanda kwai garaje, ka tsara na ga wanda zai je, aure na garin Kano ne.
Ismail nake hakan ne mafita da shugaba ne mai kauna ga annabi ne har da batul sai ya ga manufa na faduwa mai isa kuma shugaba a yau nake ƙara kira shi ne gaba na gaban gaba matsayinsa shi fa ya zarta kara ta fita gaba mai dokuna kai rabbana yake ta gadara ya cika katif ya kuma baka du kafin zuwan ka ke ta bushara sannan ka kokari uban kokari kafin zuwan ka an daina kira Allah guda ya kuma gaida kai a isar ka an ka samu tabara bugan tambari in yabo mai gida a yabon sani fa zan ta gadara kuma ina ka ne zo ka wuce gaba makiyin ka shi fa yayi asara silar rayuwa cire damuwa a ranar tsayuwa mafi tausayi mai hakuri da mu kafi yawa iya magana iya murmushi mai cincira da tafin baiwa a matsayin ka ne da isar ka ne har ma ruwa kake tabbatarwa sai ya ki Ismail mai yabawa lamarin ka Allah ya kulawa cikin baitocin ka yayi ta kulawa dan mutunci na Muhammadur Rasulullahi